Labari da ɗumi sa mai sauraro. Wannan fitaccen shirin fim wanda kuka fi sani da suna Labari na, duba da yadda wannan fitaccen jarumi mai nasara kenan, kamar yadda dai ake ga kamar a wannan satin za a ɗaura aurensa tare da wannan fitaccen jaruma wadda aka fi sani da suna Asiya, Dr. Asiya kenan. Duba da yadda gaskiya wannan fitaccen jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam, duba da yadda ta ɗauki jinjinan yabo a game da wannan sadaukar wanda ta yi ma Asiya da mijin nan nata mai nasara, kamar yadda wasu mata masu nuna kishi da cewa gaskiya su ba za su taɓa iya irin wannan abun ba. To mai sauraro, menene kalar ra'ayoyinku a game da abin da wannan fitaccen jaruma ta yi Maryam a cikin shirin fim na Labari na? Shin cewa ta yi daidai ko kuma ba ta yi daidai ba? Dan Allah da musu da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a comment section namu gaba ɗaya. To mai sauraro, idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashin namu mai albarka, da musu dan Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Duba da hakan shi yake bamu damar ci gaba da zaku muku cikakkun rahotannin daga masana'antar Kano. To mai sauraro, yau da Juma'a kamar yadda aka saba sake muku wannan fitaccen shirin fim a YouTube channel mai suna Sera Movie. Duba da hakan mai sauraro, kamar yadda fitaccen jarabta na wanda aka fi sani da suna Aminu Sera, akwai da yaushe dai yana kan ci gaba da bayyanawa da cewa yana yi wa dukkanin masoyansa fatan alkhairi da kuma Allah ya kara wa annabi daraja, duba da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a kenan. To duba da hakan, kamar yadda kuma duk lokacin da ya sauke wannan fim nashi mai suna Labari na a Sera Movie a tashar na YouTube, duba da yadda kuke kan bashi goyon baya da kuma haɗin kai a kuma Arewa 24. To mai sauraro, yana ci gaba da godiya da kuma yadda kika nuna farin cikinsa da jin daɗi akan hakan. To mai sauraro, a nan dai za ku dakace mu, duba da hakan inda wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Da mu so dan Allah da ku sa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode.